Aminci a gare ku ma'abota soyayya. Tambaya ta a gare ku, wai shin menene so? Ma'abota ilimi sun fassara kalmar so da cewa wata halitta ce wanda Allah yake halitta a cikin zukatan mutane. Hakika so dafi ne, so guba ne, so masifa ne ga wanda Allah ya jarabce shi. Haka zalika so wata yana ce da kan makantar da idanun masoya ga barin ganin laifuffukan junansu. Haka zalika so shine abu mafi girma da ke iya sarrafa zuciyar kowane irin mutum. Hakika so haske ne da kan haskaka zukatan masoya. So na gaskiya shine ginshikin dorewar rayuwa. Haka zalika so na gaskiya shine ka so mutum dan Allah ba dan wani abu da ya mallaka ba ko yake tare da shi. So kan iya zama linzami ga duk wani wanda ya tsinci kansa a tarkonsa. So wani maruru ne da kan azabtar da zukatan masoya. So wani tsiro ne da kan iya tsirowa a zuciyar duk wanda ya ga dama. Haka zalika so ba ruwansa da kyau, kuɗi, ilimi, mulki ko nasaba da cancanta. Babu shakka jin daɗin rayuwa shine soyayya ga wanda ya dace da ita. So na gaskiya baya ɓuya a zuci ko a baki. Lafazin ƙauna shine abu mafi girma da ya fi tausasa zukatan masoya. Ba za ka taɓa sanin menene farin ciki ko baƙin ciki ba sai lokacin da kake soyayya. Soyayya ta fi komai daɗi, amma kuma ta fi komai azabtar da zukata. Soyayya ita ce tushen kafuwar aure da wanzar da zaman lafiya ga masoya. Soyayya da aka gina ta akan tubalin gaskiya ba za ta taɓa rushewa ba. Rashin gina soyayya akan tafarkin gaskiya shi ne ke haifar da yawan faɗa a tsakani. Soyayya ce ginshikin jin daɗi, amma wani lokacin takan zama illa. Rashin sanin darajar so kan haifar da yawan rugujewar ƙauna. Ina tuna ranar da na fara ganin ki a duniya. Ina tuna kalmar da ta fara shiga tsakanina da ke a duniya. Ina tuna irin yanda muke girmama juna da ni da ke. Ina tuna yanda muke ba ma juna kulawa da ni da ke. Ina tuna daɗin da nake ji idan ina tare da ke. Ina tuna irin baƙin cikin da nake ji idan ba ni tare da ke. Ina tuna yanda muke tausaya wa juna da ni da ke kamar yanda 'yan uwa suke tausaya ma junansu. Ina mamakin yanda son ki ya samu guri a zuciyata ya zauna kamar dama ya yi shekara aru-aru a zuciyata. Ina mamakin yanda muka shaƙu da ke lokaci guda kamar yanda uwa take shaƙuwa da ɗanta da zarar ta haife shi. Me yasa kika yi wa kalamanki ado da ƙarya? Me yasa zuciyarki ta raya miki ki aikata zunubin da mafi yawancin zukata ba su yafewa ko min jimawa kuma ba su mantawa? Me yasa kike tunanin zaki iya aikata abin da ba zan gane ba? Me yasa kike tunanin zaki iya tauna taura guda biyu a bakinki a lokaci guda? Me yasa kika dauki soyayya kamar riga, yau ki canja wannan, gobe ki canja waccar? Waye ga miki soyayya haka take? Waye ga miki cire so akwai sauki kamar cire riga ne ko takalmi? Na taya ki farin ciki da sauyin da Allah ya maki kamar yadda kika faɗa. Na maki murna da Allah ya baki mai saki farin ciki, ya kuma raba ki da mai saki bakin ciki. Haka zalika ni ma ba zan gushe ba da addu'ar Allah ya bani wacce za ta so ni, wanda kuma ba za ta aikata mini makamancin abin da kika aikata ba. Aminci a gare ku ma'abota soyayya. Tambaya ta a gare ku, wai shin menene so? Ma'abota ilimi sun fassara kalmar so da cewa wata halitta ce wanda Allah yake halitta a cikin zukatan mutane. Hakika so dafi ne, so guba ne, so masifa ne ga wanda Allah ya jarabce shi. Haka zalika so wata yana ce da kan makantar da idanun masoya ga barin ganin laifuffukan junansu. Haka zalika so shine abu mafi girma da ke iya sarrafa zuciyar kowane irin mutum. Hakika so haske ne da kan haskaka zukatan masoya. So na gaskiya shine ginshikin dorewar rayuwa. Haka zalika so na gaskiya shine ka so mutum dan Allah ba dan wani abu da ya mallaka ba ko yake tare da shi. So kan iya zama linzami ga duk wani wanda ya tsinci kansa a tarkonsa. So wani maruru ne da kan azabtar da zukatan masoya. So wani tsiro ne da kan iya tsirowa a zuciyar duk wanda ya ga dama. Haka zalika so ba ruwansa da kyau, kuɗi, ilimi, mulki ko nasaba da cancanta. Babu shakka jin daɗin rayuwa shine soyayya ga wanda ya dace da ita. So na gaskiya baya ɓuya a zuci ko a baki. Lafazin ƙauna